'Yan ƙasar Afirka ta Kudu suna jefa ƙuri'unsu a zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisa da ake gani a kan babban zaɓe bayan shekaru da yawa na cin hanci da rashawa wanda ya takura ma ƙasar. An yi ma wasu masu jefa ƙuri'u guda miliyan 20.800 rijista domin jefa ƙuri'unsu a mazaɓa 22,925. Mazaɓen za su buɗe ne a ƙarfe 7 na safe su kulle bayan awa 14. Za a fitar da sakamakon farko ranar Alhamis, sannan za a faɗi wanda ya lashe zaɓen ranar Asabar. A wani labarin kuma, ƙungiyar Taliban ta kai ma ofisoshin ƙasa da ƙasa wanda ba na gwamnati ba hari a babban birnin da ke Afghanistan ranar Laraba. Sun haɗa babban fashewar bom kuma sun yaƙi hukumar tsaro a cikin harin da suka raunata da mutane 9. Mai magana da bakin ministry ɗin da ke kula da harkokin cikin gida, Nusrat Rahimi, ya faɗa cewa manufar harin shine a kan ƙungiyar ta ƙasa da ƙasa wadda ta daɗe tana aiki da Afghanistan tun shekara ta 2005. Kaɗan daga cikin labaran duniya. Sa'adatu Akil.